bar mu a sahilin nan, sakon daga zuciyata ya iso miki kin ji sannan. Karki ce mini zaki bar ni wata rana ga batun nan, abinda nake ji hakan kirima ba zan iya in faɗi ba. Ya shiga ramin zuciyata, ba zan koma ba na barki a yanzu kin yi rata. Kin nuna kauna garin a baya na fahimta, ya zan yi idan kika bar ni na san zan koma mahauta. Tunani ya gushe ba bike ne ban iya rayuwata, asalin da na miki a baya na san yanzu ba za ki canza.